Dan gwari Iliye. Ya da nan gudu da ya da nan gudu Iliye. Dan gwari. Kana ji na? So nake dan gwari. Ka hausa man nan ka sa hannunka haka bi ka rike kaga dan gwari. Kana ji? Hauka gani zan ma. Kana ji Iliye ka kuma bari tsara maka iri. Ina so Iliye ka cire tausayi, ka cire imani, ka gane? Ba wasa harkan nan, ka gane ai. Ka tuba kaga so ne ka samu daidai nan kullatar zuciyarsa. Ka gane? Ka bala sile. Ka buɗe wannan buɗe abatan ba Iliye. Wala yau ka buɗe Iliye ka ta bala sile. Ka gane ka dan gwari ya sa daidai ka dinga ninka mai Iliye. Daidai nan zaka ninka mai Iliye. Ka dinga ninka mai har sai aman jini. Ka gane ai. Ka ji ko? Ba na san wasa Iliye. Ka cire imanin ka Iliye. Mu ka cire imanin ka ba Iliye. Zan canza ka ba Iliye. Ka cire imanin naka Iliye. Zambun nan dinsa ka ninka mai. Karan ninka har sai aman jini. Ka kake haka ne? Ka kake haka ne? Haska mishi. Ka gane so ne ninka mai. Ninka mai. Dan gwari. Haba dan gwari. Director, ba da imani ne. Haba dan gwari. Saboda shi gwari banza ne za a kashe gwari. Ni ban ce dan gwari banza bane kai amma aka jarumi ne ko ba ka ba? Saboda ni jarumi ne shi ne za kai ba ka ga wannan abubuwan ne director. Wannan menene dan gwari? Haba dan gwari in zaka zama na wannan abu ba komai bane dan gwari. Kawai cewa ne a dan buga maka shi a daidai nan in ka dan yi aman jini shikenan an huta gobe sai mu canza shi. Wannan mai sauki ne ba. Na ya fi menda. To ka ce an saka a farin littafi, ka ce an saka a littafi. Yanzu na dawo farin littafin ne ba mai sauki. Shi yasa nake maka wannan abu. Saboda rashin mutunci shine da na ce a cire kucin jin littafi shine ka sa na firi wanda zai kashe ni ko kafin zama da ta na fara zuwa ne aka yake mun gaba aka sayar da gida aka kullar a shi kuma zuwa na ta kullar rayuwa na ba kai nan da ga gaskiya director wannan abu naka mu kashe ka mu dim na gwari benza ko dan gwari sin ne dan gwari ba wani sin ne a cikin wasa ne dan gwari a cikin wasa ne wannan abu a cikin wasa za mu kashe kan ba kashe kanka zaka ba kawai so wanda ke aman jini ka gane ai kai wanda director ba ka ga wannan abu ne wannan kana wannan karamin da ko haka karamin ne wannan so muke ga sin din gaban dako wani babban wannan ka gane so nake mun fara ma da karami muke so ka fara to ni ban ya ga ba ya kai sin nan ba dan gwari ba ya kai sin nan ba dan gwari